Idan kuna biye da mu yau za mu ba ku labarin dodonniya da ira mafarauci. Wani mafarauci ne dai mai suna Iro, yana da karnukan farauta har guda 10, amma baya ƙaunar ɗan ƙaramin cikinsu mai suna Duna, wanda kuma shi ne autan karnukan. A dalilin rashin taɓuka abin arziki idan an je farauta, sai haushi wanda yakan yi a bisa ƙwaƙƙwaran dalili. Duk da cewa yawancin haushin Duna kan amfana wa ubangidansa, haka bai sanya ƙaunarsa a ransa ba saboda rashin ribar farauta a ɓangaren Duna. Wata rana sun fita farauta da karnukan nan guda 10, suka yi yawon duniya a jeji ba tare da sun kaso ko da kadangare ba. Har bayan la'asar maimakon mafaraucin nan ya haƙura su koma gida, sai ya ƙi dangana, ya ci gaba da kutsa kai cikin jeji. Har suka tsallake iyaka cikin wani sarƙaƙiya mai duhun gaske. Kafin su shiga sai Duna ya turje a bakin jejin, ya kama haushi. Haushi yake yi kamar ransa zai fita, amma ubangidansa bai saurare shi ba. Nan ma ya ƙari ciyawansa bai farauto komai ba har magariba ta kawo kai. Ya juyo kenan zai fita sai ya hangi wata 'yar fitila tana ce balbal. A cikin doki ya doshi gurin. Yana zuwa ya tarar da wata katuwar dodanniya mai bakuna da yawa. Tana baiwa kowanne baki kunu da ludayi. Bakunan nan suna ta hayaniya da ƙorafe-ƙorafe. Wannan baki ya ce ba a bashi ba, wannan ya ce bai ƙoshi ba, wancan ya ce ya yi zuciya ba zai sha ba. Hannayen nan faman hirmta bakunan nan kawai suke. Da ganinsa sai dodanniya ta daka masa tsawa ta ce da shi, tunda zulama ta sa ka kutso kai har sansani na, ina gargadinka, bakinka kanin kafarka, kada ka sake ka gaya wa kowa ka ga dodanniya mai baki da yawa. Ya ruɗe yana kyarma, yana neman afuwarta akan ba zai aikata hakan ba. Maza ka fice min daga nan. Ta daka masa tsawa, a guje ya fice, karnukansa kuma suka mara mishi baya. To ni ma dai daga nan zan ɗana. Yanzu kuma bari na haɗa ku da wanda yake jan akalar shirin ya ci gaba da baku labarin.